Ogamu samu labarin kamalena airport ya kamata ko ta yaya mu fara set up mun da sabo ma ba mai duka hanyar da zai wuce umarni kawai muke jira mu tada shi a ku bar shi ina bukatun shi a raye dan shi ma na san ya shigo kasar nan a shirye yanzu haka na san idan hukuma ne akan sa domin na san su ma dole suna farautan sa dan shi kadai ya san inda wannan abun yake kaga dole zai nemi inda zai fake a lokacin ne zan wargaza lissafin sa boss ga waya ana kiran ka okay ko daga ka sa speaker mun samu labarin kamar yana airport kai muke so mu ba ku gilan kashe shi nawa zamu biya ka ka fada mu baka cash ba ne minti biyu zan kira ka anjima why me yasa Abbas ya ce haka dige da aka yi yana da labari a kansa abin tambayar me yasa zai sa an kashe sa boss shi ma dole mu shirya masa ba zai tsira ba dole sai mun gane nufin sa boss yanzu me ya traje kuma kawai ku kira Abbas ku ce muna da zama aikin nan ba zai yi ba kawai sai mun zauna daga nan shi ma kawai zan rusa shirin shi